sa farko makaki karaban zurfin tunani bege zanwa ma'aiki sai da sakalai na aini Allah karan basira karaba ni da masu rauni alfarmar zulmukani annabin da ya zarta kowa yarda girma da zira ka daɗa su gurin fiyayye mai da ice takobi shugaban da ya girma sauyi Mahamudu uban halitta mai ido ne faifayayye kwarjinin zatin ka Allah mai diri mai kyau da tsaiwa saki kowa kama ma'aiki shi kada yake bai wa kowa alihi haka za sahabu rabbi sanya mun da 10,313 nan masu lambobi na girma da guda 4 masu goba ce da su farkon ikama